fadlu tasbihi wat tahmidi wat tahlili wat takbiri, akwai falalatayin tasbihi fadin subhanallah wa tahmidi da alhamdulillah wa tahlil da la ilaha illallah da kuma takbir fadin la ilaha Allahu akbar. Qala sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi 100 marratin huttat khatayahu. Duk wanda yace subhanallahi wa bihamdihi, kaga ba wahala ko? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka fada sau 100 a ranar malam gaba ɗaya zunubanka an goge ma. Duk 100 kawai zaka irga. Kana tafiya nan kafin ka je gida ka gama watsa su kai, kuma alhamdulillah zunubin ka ya tafi. Allahu akbar. Walau kanat misla zabadil bahr, ko da zunubin nan naka ya kai yawan kumfar kogi malam. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. Yanzu ka ji hanyar gafarar zunubi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ga dadi ga saukin fada. Kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fil mizani. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Wannan riwaya ce sahihiya ingantacciya, Bukhari da Muslim suka ruwaito kamar yadda Abu Hurairah ya ruwaito. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya wannan addu'ar 10 marrat miraran ko 10 mirarin sau 10 kana kaman ataka 4 anfusin min waladi Isma'il. Wannan mun karanta shi daidai yake da wanda ya yanta bayi guda 10 fakku raqaba, kamar bawa 10 kai in dai kai wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu, kwaya daya bawa daya, kwaya daya bawa daya. In kai guda 10 ka yanta bawa 10, yanta bawa ku akwai lada mai yawan gaske. Riwayar Bukhari da Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahmani, kalmomi guda biyu khafifatani ala lisani masu sauki akan harshe, saqilatani fil mizani masu nauyi a mizani, habibatani ila rahmani abun so a wajen ar-rahmanu shine Allah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Riwayar Imam Abu Hurairah kamar da Bukhari ya fitar, hadisi sahihi. Wannan kalmomi ne masu albarka ga cika mizani. Na'am, kowanne ya zaman sa daban. Subhanallahi wa bihamdihi, wannan kaji zaman sa daban. Subhanallahi alazim zaman sa daban. Kaga subhanallahi wa bihamdi akwai falalanta ita kadai, in ka faɗe ta guda 100 gafarar zunubi. To ga kuma wanda ake hada ta subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, wannan zubi ɗaya ne. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, kamar addu'a ɗaya ce. Yawa addu'a ɗaya ce anan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Manzo Allah ce in ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, yace wallahi shi yafi soyuwa a gare ni min ma talat alaihi shamsu, sama da duk abin da rana ta fito a kansa. Ma'ana da ka bani, ka san me abin da rana ta fito a kai? Kai me abin da ba rana ta fito a kan shi ba? Me shi? To annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi da ka bani abin da duniya take ciki gaba daya, to gwanda in faɗi wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Duba sauki, amma in gaya maka shedan ba zai bari ka faɗa ba. Tantanan ma ka manta, yaushe kana shiga hada-hadan ka tunowa ma ba za ka yi ba, saboda shedan ya gama da mu. Shi yasa wannan littafin yana da kyau mutum koyaushe yana kusa da kai, da kaji buri kai addu'o'i Allah kana dan karanta za ka rinka tunawa. Yana buƙatar muraja'a yau da gobe, saboda kwalonka ba lalle bane ta iya rikewa. Wannan riwayar Abu Hurairah ne, kuma Muslim ya ruwaito ta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ayajuzu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alf hasana. Yanzu ɗayan ku zai gajiya ya kasa samun kyakkyawan aiki 1000 a rana ɗaya? Yanzu ɗayan ku ba zai iya ya samu aiki na lada guda 1000 ba? Fasalahu sa'ilun min julasa'ihi, sai mai tambaya tambaye shi waɗanda suke zaune da shi, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, yaya ɗayan mu zai iya samun kyakkyawan aiki 1000? Kala sai annabi ya ce gashi nan, yusabbihu mi'ata tasbiha, yayi tasbihi guda 100, fa yuktabu lahu alfu hasana. Subhanallahi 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 100, to insha Allah za a rubuta maka lada na kyakkyawan aiki 1000. Allahu akbar. Aw yuhattu anhu alfu khati'a, ko kuma za a yafe masa mummunan aiki 1000. Hadisin Imam Muslim, riwayar Sa'ad bin Abi Waqqas. Fadin subhanallahi kawai guda 100 zai baka ladan aiki 1000. Yanzu Allah ya taimake ka da safe kurin a masallacinka a asuba kafin ka bar mazauninka kace bari ka tabbaka wannan, ka yi tasbihin nan 100 ka tashi ka tafi, ka tafi fa da kaya, ka ɗauki wato kyakkyawan aiki 1000. Amma kamar yadda sha maimaita, shin shedan din zai barka kai? Ana sallah za ka ji kama ana sukan ka, wanda ka tashi ka bar wurin, ko ana sallah za a ce dauki wayar ka dan duba text messages ɗinka, ko akwai wanda baka yi reply ba, duba miss calls ɗinka, ka shagaltu kurin da wani abu, ko wani a kira ka ce
ka je fa ka ji America, Voice of America, wanda ka je ka ji BBC. Ka san akwai wanda yanzu kaga sallah asubahi ana gama ta mu nan da yake mu ne na karshe wajen 6 muke gama asubahi, to wani yanzu nan an shiga aikin sa saboda 6 nan yana da rediyo ne a hannu, dole alkawari sai ya ji Voice of America. Yanda ka san shayi da biredi alkawari ne sai ya karya, to Voice of America baya fashi. Ai waɗannan Yahudawan ai sun gama da mutane. Akwai mutumin da wallahi bai kwanciya da BBC yake kwanciya da ita yake tashi. Alkawari radda bai ji BBC ba malam sai kai masa jaje, zai zo yana cewa wallahi malam ya yau ka ji BBC ko wallahi abin da na samu matsala, wallahi ban ji BBC ba wallahi. Suna nan kaga wannan sanyin da kake gani, wallahi wani haka zai fito kofar gidan saboda gidansa ba network, sai ya fito kofar gida wallahi dan ji Voice of America. Kuma gogan naka ba yi da wani wa'azi da ya aji yake ji a rayuwarsa bai da shi. Zazul fikiri kenan, tantana sun gama ya kan kwakwalwarka sun gama da kai baka sani ba. Wani ana ba da labari ya ce ai ya gama jin Voice of America kenan ya mutu. Labari ake ba irin abin nan, wallahi kaga abin nan ma da lafiyarsa wallahi mutu, wallahi sai da ji Voice of America ma wallahi. Allah kiyaye, ina jin da labarin su Obama ya karasa, Allah ya tsare mu. Ba fa cewa ne kar aji ba, ba cewa ne kar aji ba, amma ka fifita ibadar ka akan me? Yawwa za a yafe ma laifi 1000, ba ku gane ba ko? Na san ba ku fahimta ba. A rubuta maka lada 1000 sannan kuma a yafe maka me? Laifi 1000, subhanallahi 100. Amma fa banda subhanallah kaji abin subhanallah kaga ka zama subello kake cewa, ko suballa a'a subhanallah kana yi kana jin girman Allah, to shine zaka samu lada. Wallahi duk wanda Allah yayi wa ubangiji cewa zai sha mamaki. Sai ka je wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi, ka je wata riwaya kuma duk wanda yace subhanallahi wa bihamdihi, wannan dai da ɗazu da aka faɗa aka ce tana yafa zunubi, to in ka faɗa a wannan riwayar kuma ghurisat lahu nakhlatun fil janna, take Allah zai ce ku dasa masa dabiniya a gidan aljanna, a gidansa na aljanna mala'iku ku daddasa masa dibino. Yawwa dan ana da buƙatar dibino aljanna. Tirmidhi ne ya ruwaito wannan riwayar, subhanallahi alazim wa bihamdihi, bishiya guda a gidan aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah ibn Qais ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Abdullah ibn Qais, hadisi na wato addu'a ta 260 kenan ko, kana so nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna? Wa qultu bala ya rasulullah, nace eh kware ko ya manzo Allah. Qul la hawla wala quwwata illa billah, to kace la hawla wala quwwata illa billah. Wannan Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Duk wanda yake so ya samu taskar gidan aljanna, taska ma'ajiyar arziki, to ya yawaita faɗin la hawla ولا قوة إلا بالله. رواية أبو موسى الأشعري بخاري ده مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم أحب الكلام إلى الله 4، ما في سيور زنشي أو جن الله قد أخذني سبحان الله قصنا دي، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. ولن الله ينا صنصو كوا بنكني aka ce yana son abu kaza, ina da za ka kula da shi. Ko mai gidanka aka ce yana son abu kaza za ka kula da shi ko? To ana gaya maka Allah yana son ya ji ana subhanallah, Allah yana so ya ji ana alhamdulillah, Allah yana so ya ji ana la ilaha illallah, Allah yana so ya ji ana Allahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, duk wanda ka fara da shi ba zai cutar da kai ba dole bane sai ka bijeri din. Ka iya farawa da Allahu akbar kai, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, ko ka juya ko ka abin nan ko ka akasa duk ɗaya ne. Wannan riwayar Samurata bin Jundub kenan, Muslim ya fadda ita. Ja'a arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, addu'a ta 262. Wani mutumin kauye ya zo gurin manzon Allah yake ce da shi sallallahu alaihi wasallama, allimni kalaman aquluhu, ya manzon Allah koya mun zancen da zan rinka faɗa. Kala sai annabi ya ce to gashi, qul, ka rinka cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabira, والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله الحكيم، يا سلام، العزيز الحكيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. قال مازال يجي مسي وانا الدعاء din shi mutumin kauye yace fa sai mutumin kauye yake cewa in kun lura duk a cikin yaban Allah ne ko babu mota cancanta sai Allah shi kadai.
Allahu akbar kabira, Allah mai girma, walhamdulillah kathiran, godiya ga Allah mai yawa, subhanallahi rabbil alamin, tsarki tabbata ga ubangijin talikai, la haula babu dabara wala quwwata ban da wani karfi illa billahi al-aziz hakim sai ga Allah mabuwai mai hikima. To ba lalaman kauye mutumin kauye sai ya ce to fa haula ila rabbi fa mali, na ce ka koya mu abin da zan yi na addu'a, wannan ai duk gaban Allah ne a ciki, to wannan na Allah ne, to ni kuma ina nawa. Kaga yan keke da keke kenan, ka ji kai wai ya duba ya ga gaba ɗaya kayan Allah ne a ciki, ma'ana duk Allah ake ta ba a ciki. Ka ji dan Allah dan adam kai ai annabi malam annabi ya hakuri da mutane. Kala annabi ya hakuri yace to kul Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni, dama jami'i ina ji ya sa abin da yake nema. Shede in ji ba fulatani yace shede kudi, shede kudi miɗi shaida ya ce ina son kuɗi, ce ba kai kaɗai ba kullo kowa ma yana son kuɗi. To annabi da yake ya san makamar mutane sai ya haɗa masa addu'a ta alherin duniya da lahira. Ya ce to tunda kayi wannan to ka ƙara kuma ka ce Allahumma kulli, Allah ka gafarta mun, kaga gafarar zunubi, warhamni, Allah ka ji kaina in an zo yin azaba Allah ya ji kanshi, wahadi ne kuma ishiryar da shi, warzuquni kuma Allah ka bani arziki. Ba shi kenan ba, me babu a ciki? Babu abin da babu. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi kuma hadisi ne sai Sa'd bin Abi Waqqas ya fitar da shi.